Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yau ka zama ni ango. Yanzu na shiga TikTok sai na ci karo da wani bidiyo da ya ɗauki hankalina. A cikin bidiyon ɗaya daga cikin manyan aminan jarumin Kannywood Adam Zango ne yake bayyana cewa yau din nan aka ɗaura ma jarumin aure. Inda a bidiyon aka nuna shi yana taya Adam Zango murna. Tuni dai wannan bidiyon ya fara tayar da kura a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama suka fara tambayar me yasa jarumin zai sake yin aure a daidai wannan lokacin. Ganin cewa kwanaki kaɗan da suka wuce labarin rabuwarsa da tsohuwar matarsa Maimuna Pretty ya cika dandalin sada zumunta, wanda hakan ya jawo ma jarumin Kannywood ɗin maganganu iri-iri a shafukan sada zumunta. Idan har wannan labarin ya tabbata, mutane da dama suna ganin hakan zai iya ƙara jawo wa Adam Zango maganganu, musamman saboda irin sukar da yake fuskanta a kafafen sada zumunta kan batun aurensa da rabuwarsa da matansa. Wasu mutane sun daɗe suna kallon Adam Zango a matsayin mutum mai yawan aure da saki. Akwai majiyoyi da ke cewa jarumin ya yi aure kusan sau 8, inda daga baya duk ya rabu da matan. Wannan kaɗai ya isa ya sanya mutane cikin tambayoyi, domin idan mutum ya yi aure irin haka da yawa, ba zai yiwu a ce dukkan lokutan laifin yana daga ɓangaren matan bane kawai, dole shi ma akwai nashi laifin. Sai dai abin tambayar shi ne menene yake faruwa da Adam Zango har ya kasance ya zama sanadiyar rabuwarsa da matan nasa bayan sun shafa wani lokaci suna soyayya kuma suka yi auren. Wannan lamari ya jefa mutane cikin tambayoyi da dama, musamman ganin yadda soyayya mai tsoki haɗa jarumin aure da matan nasa, amma ba a daɗewa sai labarin rabuwarsu ya sake bayyana. Idan muka koma kan rabuwar da ta faru kwanan nan, ɓangarorin biyu sun bayyana cewa matsalar genotype ce ta jawo rabuwa. Sai dai bayan wannan bayani ya bazu a kafafen sada zumunta, mutane da dama sun nuna rashin gamsuwarsu. Wasu suna cewa a zamanin yau da wuya a yi aure ba tare da yin gwaje-gwaje ba da suka dace ba, don haka suka fara tambayar yadda batun rashin dacewar genotype zai kasance dalilin rabuwar auren bayan an riga an shirya komai. Wasu kuma suna cewa idan aka yi la'akari da yadda Adam Zango ya waye da kuma irin rayuwar da yake yi, da wuya a ce bai san blood group ɗinsa ba, haka ita ma ɓangaren tsohuwar matar ta Samarja. Wannan ne ya sa mutane suka fara ƙoƙarin neman wani bayani daban da wanda aka fara bayarwa. Daga baya kuma aka samu wasu bayanai daga wasu majiyoyi da ke kusa da ɓangaren matar, inda suka yi ikirarin cewa matar ta fuskanci matsin lamba ne daga wasu daga cikin dangin jarumin, wanda daga baya ya kai ga rabuwar auren. Idan wannan bayanin ya kasance gaskiya, to yana ƙara haifar da tambaya mai girma, domin idan dangin jarumin suka taka rawa wajen rabuwar wannan auren, shin hakan yana nufin su ma sun taka rawa wajen wasu daga cikin rabuwar auren nasa? Wannan kuma ba za a iya tabbatar da cewa haka lamarin yake ba a dukkan aurensa, domin kowane aure yana da nasa dalilai da abubuwan da suka shafi ɓangarorin guda biyu. A yanzu dai sabon labarin da ake yadawa na cewa an sake ɗaurawa Adam Zango aure ya ƙara ɗaukar hankalin mutane. Sai dai ni kaina ba na ganin ya kamata a gaggauta cewa labarin gaskiya ne, domin har yanzu babu cikakken bayani daga bakin jarumin Adam Zango. Wasu mutane ma sun fara alakanta jarumin da jaruma Aisha Soba, musamman yadda ake ganin akwai wata shakuwa ta musamman tsakaninsu a kwana-kwanan nan. Idan har da gaske Adam Zango ya yi aure, to tambayar da ke gaban mutane ita ce wace ce ya aura, kuma me yasa aka yi auren cikin sirri ba tare da an sanar da jama'a ba. A yanzu dai kowa yana jiran ƙarin bayani domin jin gaskiyar abin da ke faruwa daga bakin shi jarumin Adam Zango.